Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Namijin zama kashi na 3. Kin ga matsalar ki kenan momi? Ki fa nan kallai nan iska yake min. Yanzu ina da problem kenan ban isa in yi sharing da ke ba kamar haka? Sai fa ki hau fushi kina haɗa rai. To in ban gaya miki damuwa ta fitowa zan gaya ma please. Sanin kanki ne ban da friend. Zax ɗin ma da yake friend da shi ma kin hana ni yawo da shi. Kin raba ni da shi saboda wai yana koya min iskanci. Momi, ke ce fa uwata kuma ke ce basina. Haba momin AZ. Dan sake ranta dai hadi da zuba mashi rannin idanunta. Da san bashi da wanda zai gaya wa magana kaf a duniyar nan bayan ita. In dai mashi haka to tabbas ba ta kyauta mashi ba. Saboda haka ta yi tunanin sassauta mashi. Ina jinka. Yanzu ya kake so a yi bebin Nabila? Dai please. Bana son ka ci gaba da aikata sanadan Allah. Wallahi me yanzu na baya gama da duniya lafiya. Ka dinga dauriya a rayuwarka. Bana son ka dinga wuce komai ka ji ko? Sharabi amshi da faɗin tabbi can. Dauriya fa momi. Ana ga gabas kina ga yamma. Wallahi in wannan abun ya tashi. Ai baya jin dauriya ko jura. In fact, shi ba shi da wani wuri ba shi kawai a saka shi cikin ramin shi. Miƙiya ta ba tare ta ce da shi komai ba. Saboda ta gaji da maganganun irin nashi. Ta kula in saka wuce haka a maganar. Abin da zai faɗa kunnuwanta ba za su iya ɗauka ba. Ina za ki momi na? Ba fa mu gama maganar ba. Wannan abun yana damuna sosai momi. Zugi da raɗi kawai yake min amarata. Har motsi fa ya fara yi. Wallahi momi numfashi ma yake yi. Lamarin abin nan in dai bai sami gindi an zira shi a ciki ba to gaskiya akwai matsala. Ya maganar shi kam ko a cikin shi. Kai ka ce maganar arziki yake. Haka AZ ya dinga bin bayanta da cikakken idanun shi. Shi da kansa ya san momin nasa lasiya wajen kyawu da kuma diri da Allah ya bata. Da aukanta tafka nonuwanta lantsama irin zinduma ɗin nan ne da cewa bai taɓa ganin sa a fili ba sai ya san irin nata masu tit nan ne. Tunda yake a duniya bai taɓa ganin al'aurata ba ko gashin kanta sau ɗaya taɓa gani. Ranar kam ya sharo mamaki da ya ga uban gashin kanta da yake kanta tana da gashi sosai. Gashi baki sidik. Dan alƙalamina ba zai iya misalta yawan gashinta ba. Wa uba kuma ga tsayi, laushi da sheƙin da yake. Jin uwar batsar da yake yi ne ya hana ta juya ta kalle shi. Kawai ta shige kicin. Ita babban matsalar ta da shi kenan. Samson baya da kunya ko ta ido. Bata jima da shiga kicin ɗin ba. Ta dawo hannunta ɗauke da tire. Tana zuwa ya kuma saman kujera ya zauna. Hannun shi yana riƙe da remote ɗin tamfas ACR talabijin da ke a falon. Tana dawowa falon ya ajiye remote ɗin da ke hannun shi ya tsira mata idanu. Ko alamar wasa bai gani a saman fuskarta ba. Hakan ya sa ya shiga taitayin shi. Side table ta janyo zuwa gaban shi. Ta ajiye jirgin a saman da ke hannunta wanda ke ɗauke da fruit. A rayuwar AZ yana matuƙar son fruit. Shi yasa in dai akwai fruit to kwata abinci bai cika bi ba. Thank you so much or AZ ya faɗa yana mai kallon tire da ke gaban shi wanda ke ɗauke da fruit wanda ke cike tuf da fruit ɗin da ya fi so waɗanda suka sha madara, kankana, ayaba da kuma pineapple. Aka yanka su kutsun aka kuma sa madara da fulawa haɗi da watermelon. Sai faman da daɗin ƙamshi ya tashi a cikin food ɗin. Dawa da duban shi ya kanta yayin da ta juya za ta nufi kofar ta sada ta izuwa kicin. Tafiya zaki ki bar ni? Gani ni kaɗai ƙwallon a cikin gidan? Don Allah ki dawo ki zauna da ni. Kar wani fa abu ya kama ni. Ya ƙara shi maganar a shagwaɓe. Shi inda har yana gabanta sai ya dinga yin abubuwa kamar yara ba ma tare da ya san yana yi ba. Juya ta tana mai kalla mishi wato a harara ba tare ta ce da shi komai ba. Ta ƙara sa nufar kicin ɗin. Cikin sassarfa
don ba ta son ma ya ƙara yi mata wata magana. Haka take fama da shi in har kullum suka haɗu, musamman idan suna manna a waya ma. Komai zai a rayuwar shi sai ya sanar da ita. Ita ce take ba shi shawara, ita ce uwar shi, haka zalika ita ce abokiyar shi. Ezar kai kawai ya girgiza bayan ta bar falon. Shi kenan yanzu ta fara jin haushi na kenan? Ni ban san mene mata ba. Ya faɗa haka a bayyane. Shi fa a ganinsa bai aikata komai ba. Kawai ba halin ya faɗi damuwarsa. Sai ta hau gaba da shi. To ko dai ma fushi take da shi bai sani ba. Sai kuma ta ce min shi mara kunya ne. Shi san hakan ba damuwar shi bane. Shi fa tun yana yaro ɗin shekara 15 ya san ya fara taɓa mace ya ji daɗi. A lokacin yana sukul. Gashi mata matuƙar rubun shi suke kamar hauka. Shi kan baya ta tasu. Mace ɗaya ya san ya tsaya kulawa ita ce Sajida. Akan Sajida ya fara jin daɗi idan ya taɓa mace. Tun daga nan yake taɓa hannunta har ya zo kuma shan baki, har ya kai ga romance, kuma da ita ce take kawo kanta. Hakan yakan lagaigaita ta tunda ba shi ya ce ta zo da kanta ba. Ai ko ya shafa lintsima-lintsimanta, cinta ne kawai bai yi ba. Tuntuni daman shi ɗin jarababbe ne sosai. Haka ne ma abin da yake ɓata wa Nabila rai akan shi. A da lafiya kalau take tare da shi, sai dai tunda ya zama soja shi kenan ya canza. Don har wacce sai da ya kawo a gidan shi ta kai almost 1 year. Da gyar da su goshi Nabila ta samu ta raba AZ da shi da Esther. Sai da tana mashi matuƙar ɓacin ran shi sosai. Dan har sai da ta kai sau 2 tana marin shi akan ya rabu da Esther ɗin yaƙi. Ala dole ya rabu da ita saboda ya zauna da mamansa lafiya. Hakan ya sa ya aure. Ya aure ne domin biyan buƙatar shi. Dama duk ya samu ya dinga cin gindi ya sa ya auren, sai dai kuma babu biyan buƙata. A faɗi auren soyayya suka shi da Na'ima. Kai ka ce ne, sai dai yanzu ya zama kai ka ce na ƙiyayya ne. Abinda ta ga dama shi take aikata a gidan nashi. Shi dama ba ta yake ba. Shi babban burin shi da za ta ba shi gindi ya ci, to da anan za a samu sauƙi da kuma daɗi a ransa. Shi fa da tana zama a gida ko da weekend ne, in ya dawo ya ganta ko da sau 1 ne ko sau 2, to da sauƙi ko a ce ba laifi. Ya ɗan samu ya ɗan dirje ta sirrin shi ya mai da 'yar damuwar shi. Shi wani irin mutum ne jarababbe na ƙarshe. Shi fa inda za a ba shi gindi ya ci, to magana ta ƙare. Nan ajiyar zuciya ya sauke. Wani sanyi na da ratsa shi yayin da yake jin haɗaɗɗen ƙamshin da ke fita daga cikin sanyi esin. Ya limshe idanun shi yana mai sake buɗe shi, domin a rayuwarsa yana matuƙar ƙaunar ƙamshin nan. Ƙamshi irin na gidan Hajiya Momi, wanda ko za a yi shekara ba a fesa fim ɗin ba, to muddin za ka shiga gidan sai ka ji ƙamshin ya daka maka hanci. Ya san duk sirrin gidan daga mominsa ne. Duk weekend take zuwa gidan saboda duk weekend Hajiya Momi tana yin taro da ƙawayenta, kuma a ranar ne Nabila ke zuwa tana gyara gidan da sa mata wannan da daɗin ƙamshin, wanda ta koyi haɗa turaren a wajen mahaifiyarta. Turaren tana da tsananin ƙamshi. Tun tasowar Ezar yake jin ƙamshinsa a wajenta. Ko a cikin tashin hankali yake, muddin ya ji wannan daddaɗa kuma sassanyen ƙamshin, to take zai ji sanyi, zuciyar shi ta yi sanyi. Nabila na son ƙamshi. Dan ko giftawa ta sai ka ji ƙamshin ya tashi ya ziyarci hancinka. Ƙamshinta na daban ne. Har yau har gobe Ezar bai taɓa jin irin wannan ƙamshin a cikin wata 'ya mace ba. Lallausan hannun shi ya kai tare ɗaukar pot ɗin da ke saman tray ɗin, wanda yake a rufe. Yana buɗe murfin. Aiko wani daddaɗin ƙamshi ya ziyarce shi. Daga nan kuma ya hango abin da ke ciki. Nan da nan ƙamshin yau da ke hancin shi. Ashe da ba ƙamshi yake ji ba. Gashi ya ji madara sosai.
kowa idan ka kalla to dole ne ka san zai yi daɗi. Allah Allah ya dinga yi ya ɗauko su ya fara ɗiba kai bakinsa saboda alama zai yi daɗi. Yana kai bakin nashi ko ya limshe ido. Da duniya ba wanda ya kai mominsa iya haɗa furut, domin ko da wani ya haɗa mishi baya jin daɗi kamar yadda idan mominsa ta haɗa mishi. A cikin lokaci kankani ya gama shanyewa duka tas, bai bar komai a cikin pot ɗin ba. Dama ya mance wani abu ya shiga cikin shi tun da ya dawo daga garin Katsina. Sai ti kawai da yake sha. Da ya gaji da shan ti ɗin ma gaba ɗaya sai ya daina shan komai. Dan tun jiya bai ci komai a cikin shi ba, sai yanzu da ya samu wannan fruit ɗin ya sha. Ɗaukar tire ɗin yayi ya nufi kicin ɗin. Bayan ya gama, tana tsaye tana ƙarasa haɗa abincin dare. Ya danno kai cikin kicin ɗin ba tare da ya sallama ba. Tana jin shigowar shi amma ta kamar bata ji shi ba. Ya tsaya yana mai ƙure ta da idanu. In yana kallon ta, wani irin shauƙin soyayyar uwa da ya take yake jin shi. Jiyowa ta ga ya ƙura mata idanu ko ɗaukewa bai ba. Ita kuma ta ci gaba da abin da take, tana mai zuba shinkafa a cikin wama. Ya ajiye tire ɗin a gurin da ake wanke-wanke yana mai faɗin, Momi, wai yanzu kin dawo nan kenan ba za ki koma gidan Hajiya Momi ba? Tun haihuwar Nasma fa da kika yi ba ki koma ba, gashi yanzu shekara 2 kenan ba. Tana jin amma ta yi banza da shi. Ta kula kawai maganar da yake so ta yi, shi yasa ya kawo wannan tsohon zancen. Jin ba ta ba shi amsa ba, yasa da kanshi ya ba kanshi amsar. Yi gwara ma ki zaman ki a nan, kada ki koma gidan Momi. Na fi son ki a wannan gidan gaskiya, kuma na fi ma jin daɗi. Da tana jin shi amma ta yi bazarar iska da shi. Ya ƙaraso yana ƙoƙarin rungumo ta baya. Ta matsa da sauri haɗi da faɗin, kana son ranka ya ɓaci ko? Cikin fushi ta yi magana. Murmushi Esa dai, dama kawai so yake ta yi magana, kuma gashin ta yi. Shi fa ko fushi ta yi, kyau take mishi sosai, kuma yakan ji daɗi sosai. Ba na son raina ya ɓaci. Ya yi magana cikin kwaikwayon magana ta. Dariya ta so su ɓuce mata, amma ta daure tana faɗin, ba dai ka ce baka da kunya ba? Ai da abin da ba na so shi kake, to mu zuba mu gani. Da ƙarashe magana tana mashin ƙafa da kuma ci gaba da aikin da ke gabanta. Kama kunnen shi Esa dai yana faɗin, ki haƙuri ba zan ƙara ba Momi. Tunda ba halin in faɗi cewa ina son in ci gindi kawai, to ba na son in ci gindin. Na daina, Allah ya baki haƙuri. Fitar min daga kicin nan, ta faɗa hadi da ciwowa. Ya kalli fuskar ta ga ta haɗe tam. Na haka ya ce, to bari in fice, sai in jira ki a falo, in kin zo sai mu ci gaba da maganar ko? Saboda wallahi ina son in dinga gani na ina da gindi. Yana gama faɗar haka ya fice da gudu daga kicin ɗin. Girgiza kai kawai Nabila ta yi, tana mai faɗin, Allah ya shirya ka. Ta faɗa haɗi da ci gaba da aikin da take gabanta. Tana mai kalla agogon bangon da ke manna a ɗakin kicin ɗin. Yana fita falo ya ci karo da Anta Hafsat. Sanye take cikin wata doguwar riga a baya, ta yi mata kyau sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata kamannin Ezar a tare da ita. Sai dai Ezar ɗin ya fi ta kyau nesa ba kusa ba. Sanda zuwa uban baba. Kai ne a gidan yau? Anta Hafsat ta faɗa, tana mai washe ɗan ƙaramin bakinta. Tana ƙarasuwa cikin falon. Ta zauna. Sai ga mai aikinta ta biyo ta a baya. Tana riƙe da hannun Asma da kuma Nur. Yaran su ma kyawawa ne sosai, kamar su ɗaya da mahaifiyarsu. Kamar ka sace gaba da tsabar kyan da suka yi. Gabaki ɗayan suna sanye cikin school uniform. Ƙarasuwa Esa dai ya zauna shi ma yana murmushi, idanunsa na kan yaran. A guje Nur ya ƙaraso ya rungume shi yana faɗin, Uncle, Uncle. Ya da rungumo yaron cikin jin daɗi, idanunsa na kan Asma, wacce ta zama hannunta daga hannun Salma mai aikinta. Ta dogo da gudu ita ma ta faɗa cikin Esa ɗin. Ya haɗa su dukansu da ita da Nur ɗin ya rungume.
Kwarai a ƙirjin shi sai faman ƙyalƙyala dariya yake kamar wani wawa. A rayuwar shi yana masifa kuma a zaben fasan yara. Lokuta da dama har mafarki yake ya haifi yara masu yawa, aƙalla za su kai guda 30. Haka sun zo sun zagaye shi yana tsakiyarsu. Da ranar da yawan nan mafarki a ranar su ya yi sadaka. A kullum sai ya addu'ar Allah ya bashi yara masu yawa, dan shi fa ko guda 100 ne zai haifa to yana so. Su biyu ne a wurin mahaifiyarsa, daga shi sai yaye shi. Yana da sha'awar tara zuri'a sosai. Ina son ku yarana, ya faɗa yana musu kiss kowannensu. Zuciyar shi fal take da kallon son yara. A ransa sai addu'a yake shi ma Allah ya nuna mishi ranar da zai gana shi gudan jinin, ya rungume shi tsama a cikin shi. Ina wani uncle? A cewar Salma mai aiki da ta tsugunna har ƙasa ta gaishe shi. Amsa ya fuskar shi ɗauke da farin ciki. Salma ta fice a falon, hannunta da ƙyar lunchbox ɗin yaran, ta nufi kicin. Ni dai ba a tani ko? A cewar Aunt Hafsat kenan da take kallon Izzat ɗin, da yaran suna ta faman yi mashi gwaranci. Gwara ma Nur, shi ya iya magana tar, amma Asma bata iya magana ba sai faman son ta yi surutu, dan ta fi Nur surutu nesa ba kusa ba. Ba haka bane anti, a cewar Izzat da ya dago yana mai kallon Aunt Hafsat. Murmushi Aunt Hafsat ta tana faɗin, ba wani, kaga yaranka shine ni ka manta da ni gudan jininka. You are one and only blood sister? Izzat na dariya ya ce, na kula kawai kishi ne yake rufe miki ido. Hafsat ta ɗaga mashi kai alamar tana kallon yaran da suka yi ɗaro-ɗaro a saman cinyar shi. Dariya Izzat dai cikin nishaɗi yana faɗin, Aunt Hafsat ina son yaran nan. Kai ma ka kusa ganin naka insha Allah. A cewar Aunt Hafsat kenan. Nan fuskar ta canza saboda maganar da Hafsat ta yi ta tanar da shi Na'ima. Ƙoƙarin danna damuwar tashi saboda baya son Aunt Hafsat ta fahimci yana cikin damuwar. Haka ta Hafsat ɗin ta gano Izzat ɗin na cikin tarin damuwa. Tun shigowarsa, kallo ɗaya ta mai ta fahimci halin da yake ciki. Amma ta san damuwar ɗan uwan nata ba zai wuce Na'ima ko Hajiya Momi ba. Su ne problem ɗin family ɗin nasu. Gashi kide-kide suna je suna gani. Hajiya Momi ta raba su da ubansu, sai abin da ta ce dadi yake yi. Dan ma Allah ya ba Hafsat ɗin miji mai kaunatar kuma tattalinta. Da ba ta san yadda za ta yi da rayuwarta ba. Mijinta ɗaya ne amma tamkar da 1000. Ya fi 1000 a cikin tarkace. Barkanku da dawowa. A cewar Nabila kenan da ta fito falon idan da kyar akan yaran nata. Wato su Asma da Nur tana kaunar yaran sosai. Aiko suna jin muryarta suka rugo da gudu, suka tashi daga cinyar Izzat. Cikin murna suka fada cikinta suna masu faɗin, Aunty, Aunty, Aunty. Nabila ta tsugunna ta ɗauki Asma ta kuma manna ma Nur kiss a kumatin shi. Yawwanmu, momin Izzat, a cewar Aunt Hafsat kenan, ta yi magana cike da kula da kuma girmamawa. Dama haka suke kiran Nabila da momin Izzat. Hata Alhaji Sunusi ma haka yake kiranta. Harajiya Momi ma. Izzat da ke ta kallon yaran da Aunt Nabila ta ɗauka, ya da dubansa kan Aunt Hafsat yana faɗin, kin ga abin da yaran nan suka yi muku? Suna ganin Momi na suka yi kamar sun manta da ni. Hafsat ta kwashe da dariya tana faɗin, kaga tun yanzu sun watsa maka ƙasa ida kenan. Ba dai kaya da ni ba, ka ɗauke su, ai gashi nan abin da suke maka. Dariya kawai Izzat yayi, da idanun shi da ke kallon Nabila wacce ko kallon shi bata ba, ta ɓata rai sosai. Murmushi kawai Izzat yayi, yana mai ci gaba da kallon ko kyaftawa baya yi. Tana ƙoƙarin cirewa yaran uniform da ke cikinsu. Ba karamin su yaran suke mata ba. ‘Yan har za su ganta to san manta ma suke da mahaifiyarsu. Aunt Hafsat ta bi Izzat da kallo, wanda sai kallon Aunt Nabila yake ba ko kyafta. Wasu lokutan kallon da Izzat ke wa Nabila ba karamin tsoro suke ba Aunt Hafsat ba. Tana yawan tsintar kanta faɗuwar gaba. Jikinta da kuma zuciyarta na ba ta abubuwa da dama, amma takan sauri ta kauda wannan tunani da kuma
sharrin da zuciyar take yi. Nufar ɗakin yaran Anti Nabila ta yi, hannunta riƙe da Asma, yayin da Nur ke biye da ita a baya. Da Izzat na binta da kallo, har ta bar falon sannan ya soke nauyi a zuciya. Shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyar shi. Yana matuƙar ƙaunar momin tasa ainin. Yana tabbacin ko mahaifiyarsa sanda zai mata kenan. Miƙewa yana mai miƙewa yi sakamakon kirayen sallar da aka fara yi. Barin je in yi sallah. Ina ga daga can zan wuce zuwa gida. Dan ina buƙatar in samu hutu. Yayi maganar da Hafsat ta zuba mashi idanu. Ka ci abinci ne? Daga mata kai yayi alamar ba tare da ya buɗe baki ya ce komai ba. Duk da ba haka bane, bai ci komai ba wanda wannan furut ɗin da ya ci. Baya son magana, dan har ga Allah yanzu ya gaji da magana. Miskili ne shi na ƙarshe a gun kowa, amma ban da gun Anti Nabila. Ita kaɗai yake wa surutu sosai. Ganin yadda ya amsa mata, ta fahimci baya son a sha surutun. Ta san halin ɗan uwan nata sare miskili ne na ƙarshe. Sannan ta kula kamar faɗa suke da mutumiyar tashi. Sai dai faɗan wanda ba a shiga tsakani, domin muddin ka shiga faɗin su to tabbas za ka ci kunya ne. Shikenan, yanzu yaushe za a koma bakin aiki? A takaice amsa mata da me bi gobe. Anta Hafsa ta ce shi, to ka kula da kanka, da imaninka da kuma addininka. Duk da na san dama kai mutum ne mai addini. Na san mumin kana baka faɗa sosai. Ni nawa kawai ƙarin tuni ne. Dan Allah Izzat, ka zama mai riƙe addini kaji? Ya kamata a ce ka samu masu tsaronka, saboda ka san kana da tarin magauta. Cikin ƙosa Izzat ya ce, kawai ni ba na son duk inda nake ne ana biye da ni zu kamar wani wawa. Ina ganin kawai gwara a bar ni in dinga hutawa a nan. A nan ne fa kawai ba na yau da security, amma a can duk inda nake suna tare da ni. Ina tsoro. Ni na fi so in ganka da matakan tsaro don Allah Izzat. Ka san dai kai waye a wannan ƙasar ko? Naka bai kamata kana tafiya haka kara zuba ba. Ya kamata ko ina za ka a dinga baka tsaro. Hafsat ta faɗa cikin maraicewa. Kar ki damu Abdu Hafsat. Ubangiji na tare da ni, shine babban mai bani tsaro a duk inda nake. A cewar Izzat kenan. Shi san baya son wasu masu tsaro. Haka momin su ta dinga yi mashi faɗa akan ya daina yawa ka kara zuba shi kaɗai, amma ya ƙi daina. Daga ƙarshe ma ta gaji ta daina mishi magana akan ya dinga yawa da jami'an tsaro. Kawai addu'a take bin shi da shi ba dare ba rana a kai shi da kuma mahaifiyar shi kullum take tsayuwar dare. Numfasa Hafsat tai tana faɗa, to shikenan, Allah ya tsare gabanka da bayanka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbi. Ya amsa yana mai kallanta da haɗaɗɗen kuma wucin da ke hannun shi. Sallama ya mata, hadi da lalaba aljihun shi ya zaro naira 100 ya ba ta yana faɗin, a ba a ki ba Anti Nabila 50 ki ma ki rike 50, sai a saya wa yara ko ice cream ne. Baka gajiya da wahala? To Allah ya albarka, ya tsare gabanka da bayanka, ya ji kan mahaifiyarmu. Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya kau da shi ɗan. Anta Hafsa ta dinga yi mishi godiya da addu'a. Ya amsa da amin. Kana ya nufa hanyar barin daga cikin falon. Har ya kama handil ɗin zai fita falo, sai kuma ya jo yana faɗin, a gaya wa momi na tafi, ta yi min addu'a. Anta Hafsa ta amsa da to. Ya fice a ransa, yana son ya ƙara ganinta, sai dai ya san ko ya je ba za ta ba shi damar ganinta ba, dan za ta ga kamar batsan zai sake yi mata. Masallacin kofar gidan ya nufa bayan ya yi sallar azhar. Kana ya dawo cikin gidan ya yi wa ma'aikatan gidan alkhairi, sai faman yi mishi godiya suke. Dama sun san inda zai zo gidan to baya barin sa hannu rabbana, sai ya yi musu ihsani sosai, dan shi mutum ne mara ruwa. Ala kulli halin ya yarda da cewa hannun da yake badawa shi Allah baya hana shi. Tabbas alkhairi gadon bacci ne. Sai motar shi ya fice daga cikin gidan ya nufi gidansa, zuciyar shi da tarin tunanuka da bai san ko na menene ba. Kawai da ya tsinci kanshi cikin wani irin yanayi da bai saba jin irin shi ba. To ma sauraro, bari mu dakata a nan duba da halin lokaci, sai a tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kai a cikin labarin mai suna namijin zuma.
Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku wannan channel tamu. Idan wannan ne farkon zuwa wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku ta mana alamar ƙarar ba domin ya dinga sadar ku da zamu dora sabon shiri. Kana ku ta mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi share wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba a comment section game da duk littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.